nema, Libya, nema, Libya, nema, Libya, Libya, nema, Libya. Eminazi boy. Nema nake ana nema na fita nake ana tafa kona aiki nake ana zagi na da na bari ana duka na ya rabbana mahalicin bayi kai ne kadai zaka ji tausaina kai ne kadai zaka ji tausaina. Nema nake na lalina guri nan kai dangi na wayan suna ma zagi na ni ka na toshe kunne na illahu na sa ruhi na shike biya mun bukatuna a safiya dare rana a safiya dare rana. Rayuwa kamar mafarki ce yau da gobe sai dai Allah. Na shigo kasar Masarata na shigo kasar nema ne sannatar da o'o da o'o su suna ganin sun tara duniya fa sai labari yaro bar ganin ka tara duniya tana yin juyi me akwai ya koma babu me nema ba a yi masa gori me nema ba a yi masa gori. Sharif Production. Muna bayan ka Ziyaban namu mai bakatiki Ziyaban namu mai bakatiki Da na sani, Sharif da na sani, da na sani, da na sani. Da na sani, wata rana ne, na je aiki, can na gano wani shegen gaye. Aiki nema, shi ya haɗa ni da shi, zalunci shi ya saka a gaba. Bai san cewa na kama Allah na, matar shi ce ta saka ni gaba. Zalunci ta mun ni, ba zan yafe mata ba.